farin ciki ba dile da fili zai samu idan akwai dalili gare ni akwai babban misali tun da gashi ina ciki nishadi wanda ni ban san ranar fita haduwar mu da ke farin ciki ne tun da kina faranta raina takaice ganina ni kadai na dace da masoyiyar da ke kulawa da dukan lamari na baka nan ba yabo in nayi babu laifi ka bayyana nasarar ka yafi zan jaddada godiya da karfi wurin Allahn da yayi kyauta a gare ni ban san iyakaci ba Allah ka ban masoyiyata mai suna ba ta min mugunta ni da ita kamar jini da hanta mai zanyi in banda in yi murna da farin ciki ba bakin ciki ba na zamto ke kin zamo ni ba ma rabuwa ko da sakanni a zuci akwai ki kuma akwai ni ashe ba rabuwa da juna mai jiran haka ai ba zai gani ba ba kya gajiya da lafazina haka kin ka faɗi a kunnuwana na gasgata haka ni da kaina da aina iri guda da naki ni ma ba gajiyar nake ba na damai da ke a rayuwata ke kadai ce ba na kulla wata ai tuntuna ke kamin nisata shi yasa na baki raga mata ki ja ta ba zan yi tantawa ba sunan ki sarauniya a guna matsayin ki daban a zuciyana ke ce kika zama jinin jikina ƙaunar da kike gare ni tabbas kudade na ba sa siya ba so albishirin ki jarumata na dau aniyar yi miki gata na san kin gane min nufata ki dai ki yawaita addu'o'in nasarorin nan da ke kasa ba tafiyar mu tana ta ƙara nisa da shan da muka yana ta rasa sai zan magana sai in kasa da na tuna yadda shakuwar mu take karuwa ba yar kadan ba wasu mamaki suke da shakku ganin wasu ba mu canza taku idan kun so mu za mu so ku ashe tsarin ilahu shine ya fi kenan ba tsarin mutum ba akwai yarda akwai aminci soyayya ce muke da yanci da kamar wuya rai ya ɓaci kuda ya ɓaci za mu gyara ba sai wani ya shigo ciki ba a bar fahari na ko da yaushe a raina ke kike ta tashe na kamai da sanki daga tushe amanar zuciya na baki fatan ba za ki gani ba kyakkyawa mai jiki da gamshi na gamsu kina da kyau na gashi yanayin kwanciyarsa bisa goshi da na kalle ki kyau nake kara gani an radu ba kaɗan ba kyan sufa Allahu ne ya hore ga haƙora masu kyau farare sun shiri da kyau ga su jere fuskar ki akwai hasken da zai sa mai gani zai so ya ƙara duba murmushin ki yakan saka ni shauki kamar gona sanya taki mai zai hana ni ta baki maki nishaɗi kin zamo silarsa a gare ki ba zan yi godiya ba kikan yado irin na birni ke kike musu kyau haka na gani kwalliyar ki daban take cire ni mata koya suke abin kishin ta yaraina ba zai fari ba a ɗabi'unki akwai kauci akwai kunya akwai karamci da yawa na ganin ki dan mutunci ke ma aiki na mutunta kowa kyakkyawar mu'amala da riba masoya na wa 'yan amana zan so ku taya ni ne da murna ne dacin so gami da kauna ku yo addu'a gare mu insha